Duniyar masoya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa da mu a sabon shirinmu mai taken Duniyar masoya. Duniyar masoya shiri ne da zai baku damar turo da saƙon gaisuwa da fatan alkhairi zuwa ga ababen ƙaunarku. Daga bisani kuma, ku zaɓi dalleliyar waƙar soyayya domin a sa don jin daɗin wannan masoyiyar taka ko masoyinki don nishaɗin zuciyarsu. Abin na masoya ne, ku daga jin sunan shirin ku san cewa na masoya ne. Ku kasance da mu a cikin shirin na Duniyar Masoya domin jin ababen da muke ɗauke da shi a ciki. Zai ba ku damar jin daɗaɗɗen kalamai wanda za ki je kina furtawa kina furzarwa masoyinki, kai ma haka kana furtawa masoyiyarka. Kana kuma mu ɗan kawo muku ɗan hira tsakanin saurayi da budurwa, duk a cikin wannan shirin. Lambar za ku turo saƙon ita ce 070 39 03 73 61, wato 070 39 03 7361. Kafin mu tsunduma cikin shirin ka'in da na'in, injiniya sanyaya mana zuciya da sanyayyar waƙar masoya mai sanyi domin jin daɗin masoyanmu masu sauraronmu a daidai wannan lokaci. Ƙauna ce ta damu, Karkabewa masa dawa, zuciya ba ke wata sukuni. ka san so da wuyar sani. Ƙauna ce ta damu, karke wazancen masu adawa. Kin san so da wuyar sani, zuciya ba ke wata sukuni. Kauna ce ta damu, karka zancen masu adawa. Ka san so da wuyar sani, zuciya ba kai ba ta sukuni. Farko zan yi batun abin da yake caja mini ruhi, sannan in yi yabo gare ki a bar so zane shari. Ke na saka raina ba cire min ke wallahi, rai dangin gore ne ruwan ƙawana ɗebo suke ba ni. Ni mai san ki ne. Abin cewa tun da kan so ka yi bayani, ka zama tauraro, zuciya ba kai ba ta sukuni. Ka rike alkawari, ba ka guje mini na iya kini. In har ba kai ba, soyayyar wani mai zai kai ni. Abin na masoya ne, al'amarin na masoya ne. To madalla, barkanmu da dawowa. To masha Allah, ga saƙonan suna ta shigowa rututufar ga su nan kaman zubar to shikenan dai. Saƙon farko a cikin shirin ya fito ne daga hannun Firdausi Muhammad da ke jihar Bauchi a tarayyar Najeriya, inda ta ce Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To Malama Firdausi, wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Malama Firdausi, lafiya lau alhamdulillahi. Ina so miƙa min saƙon gaisuwa ta zuwa ga Zinare Lu'ulu'u, sahibin ruhina Sulaiman da ke jihar Kano ta Dabu, da fatan alkhairi a gare shi. To masha Allahu. Daga nan ina so a zaɓa min waƙa mai daɗi ta soyayya wacce za ta sanyaya zuciyarsa, ta sanyaya masa rai, a sanya masa. To madalla Malama Firdaus daga jihar Bauchi, insha Allahu za a nemi waƙar soyayya, duk da dai baki faɗi wace waƙa za a sa wa masoyin naki ba, amma tunda kika ce mai sanyaya rai, mai tsuma zuciya, to sai bari a zaɓi waƙa mai tsuma zuciya sai a sanya wa masoyin naki insha Allahu. Injiniya, to fa aiki gare ka. A zaɓo waƙa mai daɗi mai sanyaya rai domin a sa wa Malam Sulaimanu don jin daɗinsa, in ji masoyiyarsa wato Firdausi. Na ji daɗi shi ne garin zama, sai masoyi ke maka hidima.
sannu dai ne zagin cikin duma, tabbaci ne ke kau da tantama, naka dai shine naka karkaje nema, san ka zama da a duniya akwai fama, inda tarko sa'ar sana cikin firma, mai shiga kogi zai kamar jabar koma, masu sanyi na jiki masa yi bori ba. Lallai kan mun sha waƙar soyayya mai daɗi, da fatan Malam Suleimanu ya ji wannan waƙa da masoyiyarsa ta buƙaci a sa masa mai tsuma rai. Lallai ka wannan waƙa tabbas mai tsuma zuciya ce, al'amarin na masoya ne. Sai saƙo na gaba da ya fito daga hannun Shafa'atu da ke jihar Kaduna a Najeriya, inda ta ce, Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Malama Shafa'atu. Ina muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ina so a miƙa min saƙon gaisuwa ta zuwa ga uban 'ya'yana, mai sanyin zuciyata, mai gidana, wato Ibrahim. Domin jin daɗinsa, ina so a zaɓi waƙa mai daɗi, ko in ce waƙar Umar M. Sharif wanda ya yi na Dace da Juna. A sanya masa wannan waƙan domin jin daɗinsa. To masha Allahu, Malama Shafa'atu, za a zaɓi wannan waƙa, za a ɗauko ta kuma a sa wa mai gidanki domin jin daɗinsa. Muna godiya da wannan saƙo. So da soyayya, so da so mun haɗi ni da ke ba rabuwa, kamar da da uwa, har abada ba za na daina miki soyayya ba. So da so mun haɗu ni da kai ba rabuwa, kamar ɗa da uwa, har abada ba za na daina maka soyayya ba. Gaskiya ne wannan waƙa, sai nake jin wani nishaɗi yana ratsa ni. Dace da juna ni da masoyina, ba zargi tsakaninmu, amana mun kai riƙewa. Lallai to Malama Shafa'atu, ga waƙar ki nan da aka sawa mai gidan naki domin jin daɗinsa ya cikin nishaɗinsa. To masha Allah, to ga saƙo nan dai suna ta a rigizon shigowa, sai kuma kash, lokaci ya mana halin nasa. Na ga sai ɗaga min hannu ake yi, lokaci kuma na ta hararata. To masha Allah, ina ga anan za mu tsaya a wannan mako. Sai mako mai zuwa insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaba. Wanda ba su ji an karanto saƙonsu ba, su mana haƙuri, insha Allahu mako mai zuwa za a karanto saƙonsu. Sannan kuma kar ku manta, ko da ma cikin shirin, lambar da za a turo saƙon shine 070-3903-7361. A ciki za a turo saƙon, insha Allahu zai zo inda muke, kuma za mu karanto saƙonninku bi iznillahi. To, a madadin kowa da kowa, sai ni da na gabatar, Hanna Muhammad Suhana, sai wanda ya kai goro ya kai mari, ya ganin cewa shirin ya zo muku yadda ya kamata, ba wani tangarɗa, wato injiniya Yarima Shahid, yake cewa mu zama lafiya. Duniyar masoya.